dubin salati da aminci gumbiyayye, mu zo kai bariya mai tsarka kan iyaye, a sada dukan sabbai da dukkan alaye, a sa auliya usuma yagun fadima. Ba zan taɓa yin yabo ba, ba ko fadima ba. Shehi Tijjani ra'isul auliya, da shehi Abul Jilani mazanjiya, da Inyas Kaulayi Gausu Asin Galiya, da Malan Sabi'una mai gyaran tuntuɓe na. Baban Ahmad da Mansur kai ne ka azani tuba, habibi da Amina wanzo kai bariya, ashe Allahu bai so ba a sada kai ba. Manzo matukar isar ka harshe ba zai iya faɗa ba, Allah ya baka komi wani ma ba mu san da shi ba. Annabawa dukkanin su ba su kai ka wurin isa ba, kai kamar rana kake, su taurari suke. Kaga ko rana tana nan ba za a ga taurari ba. Matsayinka ya kai azimin inda rabba, ibada ba ya karɓa idan ba a sa da kai ba. Haka duka aiki na Allah su da kai ne za a karɓa, dole ne a saka ka farko sannan kuma ƙarshe a sauko. Ma'ana san ma salati farko ƙarshe zai karɓa. Habibi da Amina wanzo kai bariya, ashe Allahu bai so ba a sada kai ba. Ma'anar kalmar halili ta ishe ka ka caza kanka, in ka ce fasarar aboki zaka yi ya kama da shirka. Kuma ga Allah da kansa hakanan ya kira sa sai ka abun yake da za a furta. Uwa guda ɗan fahimta, asali na hakikaninsa sai dai Allahu rabba. Duka hankali ne zato bai kai gare ba, ilimi ma bai sanin shi sai abun da baka rasa ba. Abun yake ya yake karkace nisa zo ka duba, manzo bai buya ba kuma bai bayyana ba.